Ministan tsaron cikin gida na Isra'ila mai tsatstsauran ra'ayi Itamar Ben-Gvir ya yi barazanar murabus daga gwamnati na Gambiza ta Firaministan Netanyahu idan aka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma musayar fursunoni, inda ya bayyana tattaunawar da ke gudanarwa a halin yanzu haka a gabatar a matsayin miƙa wuya ga Hamas. Firaministan Siriya Asad al-Shaibani zai ziyarci Turkiyya a ranar 15 ga Janairu a ziyararsa ta farko a hukumance zuwa Ankara a ƙarƙashin sabuwar gwamnati, a sanarwar da ya yi, inda ya yaba wa Turkiyya saboda gagarumin goyon bayan da ta baiwa mutanen Siriya a tsaron shekarar 2014. Ministan lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya ce manyan laifukan lantarki na ƙasar za su ci gaba da samun matsala saboda yadda gwamnati ta kasa gyara babban layin wutar lantarki da ke arewacin ƙasar saboda matsalar rashin tsaro. Aƙalla Isra'ilawa mutum 11 ne suka samu raunuka yayin da suke ƙoƙarin tsira bayan da makami mai linzami da aka harba daga Yemen ya nufi tsakiyar Isra'ila, a cewar kafar yaɗa labaran Isra'ila KAN. Isra'ilawa mutum 11 ne suka jikkata sakamakon harin makami mai linzami na Houthi, kisan ƙare dangi na Isra'ila da Gaza wanda ke cikin kwanaki 466 ya kashe Falasɗinawa sama da 46,584 tare da kuma jikkata wasu mutum 109,731 a Lebanon. Isra'ila ta kuma kashe aƙalla mutum 4,603 tun daga watan Oktoban shekarar 2023. Aƙalla Isra'ilawa mutum 11 ne suka samu raunuka yayin da suke ƙoƙarin tsira bayan da makami mai linzami da aka harba daga Yemen ya nufi tsakiyar Isra'ila, a cewar kafar yaɗa labaran Isra'ila KAN. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarun tsaron na sama sun daƙile harin makamin kafin ya shiga sararin samaniya na Isra'ila. An yi ta jin ƙarar injiniya da kuma ta sama a tsakiyar Isra'ila, lamarin da ya sa dubban mutane neman mafaka. Tawagar likitoci sun baiwa mutum 11 agaji da suka samu raunuka yayin da suke gudu zuwa matsuguni, yayin da wasu 4 ke karɓar magani saboda firgici, kamar yadda kafar yaɗa labaran ta ruwaito. Daga baya ƙungiyar Houthi ta kuma tabbatar da cewa ta kai harin, tana mai cewa ta yi niyyar kai harin a kan ma'aikatar tsaro na Isra'ila da makami mai linzami mai ƙarfin gaske. Aƙalla ƙarin Falasɗinawa mutum 61 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza, wanda ya ƙara adadin waɗanda suka mutu tun daga watan Oktoban 2023 zuwa 46,645, inji ma'aikatar lafiya a yankin da aka yi wa ƙawanya. Wai abu ba za ki samu 20,000 ba, in dai wacce take da abun nan ne ba za ki same ta ba, in dai Android ne. Ga ayat tambaya ma, kusan ai ba zai yi ba, ƙarshe ma ya tafi da ita ko da na ba ta. Aƙalla ƙarin Falasɗinawa mutum 61 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza, wanda ya ƙara adadin waɗanda suka mutu tun daga watan Oktoban shekarar 2023 zuwa mutum 46,645, inji ma'aikatar lafiya a yankin da aka yi wa ƙawanya. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ƙara da cewa wasu mutum 112 kuma sun jikkata a harin da ake ci gaba da kaiwa. Ma'aikatar ta ce sojojin Isra'ila sun kashe mutum 61 tare da raunata wasu mutum 281 a kisan gilla da aka yi wa iyalai 4 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata.
Yayin da ake ci gaba da samun ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a zirin Gaza, Isra'ila na ci gaba da yaƙin kisan kare dangi a Gaza, inda ta kashe aƙalla wasu Falasɗinawa mutum 23 a yankunan Gaza a harin da ta kai ta sama a cikin dare. Wata majiyar ta lafiya a asibitin Shahidai na Al-Aqsa da ke Deir al-Balah a tsakiyar Gaza ta kuma shaidawa kamfanin dillancin labaran Anadolu cewa Falasɗinawa guda 9 ne suka mutu, da suka haɗa da mata da ƙananan yara a harin da Isra'ilan ta kai akan wani gida da wani tanti da kuma wani wurin shan magani da ya zama mafaka ga 'yan gudun hijira a birnin. Ɗaya daga cikin matan na da juna biyu kuma jaririn bai tsira ba, kamar yadda asibitin Shahidan Al-Aqsa wanda ya karɓi gawarwakin ya bayyana. A kudancin Gaza an kashe ƙarin Falasɗinawa mutum 12 da suka haɗa da mata da yara a wasu hare-hare guda biyu da Isra'ila ta kai akan wasu gidaje guda biyu a garuruwan Khan Younis da Rafah, a cewar wata majiyar lafiya. A birnin Gaza da ke arewacin yankin Falasɗinawa, wata mata ta mutu, wasu kuma suka jikkata sakamakon wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai akan wani gida da ke unguwar Al-Daraj, a cewar wata sanarwa da jami'an tsaro na farar hula suka fitar. Kamfanin dillancin labarai na Safa ya ce ɗaya daga cikin 'yan jaridu ya mutu sakamakon raunukan da ya samu a wani harin da Isra'ilan ta kai a baya a Gaza a ranar Litinin. Amma ɗumama min ita tun yanzu kafin na kusa na ƙarasa. Masu aikin agaji na sa kai a Sudan sun ce ruwan bama-baman da aka yi a Greater Khartoum ya jawo asarar rayuka aƙalla mutum 120,000 a yayin da faɗa tsakanin sojojin ƙasar da kuma rundunar RSF ke ƙara ta'azzara. Wani bidiyo da aka ɗauka a yankunan daban-daban na birnin Los Angeles da ke Amurka sun nuna yadda gidaje suke kafin da kuma bayan gobarar daji da ta yi kace-kace da su, musamman a yankunan Palisade Village da Pacific Palisades. Hukumomi sun ce wannan ce gobara mafi girma da ta auku a jihar California a tarihi, kuma ana sa rai za ta ci gaba da laƙume dukiyoyi da ma dai rasa rayuka. A makon jiya ne Kotun Kolin Amurka ta bayyana cewa za ta amince da dokar dakatar da ayyukan TikTok a Amurka a ranar 19 ga watan Janairun nan, kwana ɗaya kafin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Donald Trump saboda matsalolin tsaro na ƙasa da ke da alaƙa da China. China za ta sayar wa Elon Musk TikTok reshen Amurka. Tuni dai manyan jami'an China suka fara muhawara game da tsare-tsaren amfani da TikTok a matsayin wani ɓangare na gudanar da muhimmiyar tattaunawa game da aiki tare da kuma gwamnatin Trump, a cewar jaridar Bloomberg. China ta soma duba yiwuwar sayar da TikTok reshen Amurka ga hamshakin attajirin nan wato Elon Musk don kare manhajar daga yawan dakatar da ayyukanta da aka yi a ƙasar, kamar yadda jaridar Bloomberg ta bayyana a ranar Litinin. Sai da wasu majiyoyi da ke da masaniya game da batun sun ce manyan jami'an China sun fi so manhajar ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ikon kamfanin ByteDance Limited.
A makon jiya ne kotun kolin Amurka ta bayyana cewa za ta amince da dokar dakatar da ayyukan TikTok a Amurka a ranar 19 ga watan Janairun nan, kwana ɗaya kafin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Donald Trump saboda matsalolin tsaro na ƙasar da ke da alaƙa da China. A cewar jaridar Bloomberg, tuni manyan jami'an China suka fara muhawara game da tsare-tsaren amfani da TikTok a matsayin wani ɓangare na gudanar da muhimmiyar tattaunawa akan yadda za a yi aiki tare da gwamnatin Trump. A ɓangare guda, shafin X wato na mamallaki wato Elon Musk, wanda a baya aka fi saninsa da Twitter, zai karɓi ragamar ayyukan TikTok a Amurka, kana zai ci gaba da gudanar da dukkan kasuwancinsa, a cewar rahoton. Kazalika, rahoton ya ce zuwa yanzu jami'an ba su kai ga cimma ƙwaƙƙwarar matsaya ba akan wannan tsari. Babu tabbaci ko ByteDance na da masaniya game da tattaunawar gwamnatin na China ko kuma yiwuwar sanya TikTok ɗin da Musk ɗin a cikin batun. Kazalika, babu tabbacin cewa Musk da TikTok da kuma ByteDance sun tattauna game da sharuɗan yiwuwar yarjejeniyar, inji wannan rahoto. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a ziyarar da yake yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda zai yi bayani game da sauye-sauye da gwamnatinsa ke yi, ciki har da inganta makamashi da sufuri da kuma kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki na Najeriya. Afirka na da abin da take buƙata don ciyar da kanta gaba, cewar Shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a ziyarar da yake yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda zai yi bayani game da sauye-sauyen da gwamnatinsa ke yi, a ciki har da inganta makamashi da kuma sufuri da kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki na Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira ga ƙasashen Afirka akan ta ɗauki mataki a yanzu domin nahiyar na da abin da ake buƙata wajen ciyar da kanta gaba. Shugaban na Najeriya ya yi kiran ne a birnin Abu Dhabi, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a ranar Litinin, a lokacin da yake ganawa da kuma shugaban Rwanda Paul Kagame. Shugabannin guda biyu sun je Abu Dhabi ne domin halartar taron makon ci gaba mai ɗorewa da ake yi daga ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairu. Ana sa rai Tinubu zai yi amfani da taron wajen ƙara bayani game da sauye-sauyen gwamnatinsa da suka shafi inganta samar da makamashi da sufuri da kuma fannin kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, official VAT, shugaban ya ce da wannan maraice ranar jajiberin makon ci gaba mai ɗorewa na Abu Dhabi, na yi tattaunawa mai ma'ana da shugaban Rwanda Paul Kagame. Afirka na da abin da take buƙata a wajen ciyar da kanta gaba. Muna da albarkatu, kuma muna da mutanen da kuma muna da ikon hakan. Dole ne mu yi nazari daga ciki domin inganta kasuwanci a cikin Afirka da kuma haɗin kai domin taimakawa 'yan Afirka da kuma nahiyar. Yanzu ne lokacin Afirka. Daga farko, mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya ce shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan shi ne ya gayyaci Tinubu domin halartar taron. Tinubu ya isa Abu Dhabi ne a ranar Lahadi. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa akan shafukan sada zumunta, Dada Olusegun, ya bayyana yadda Tinubu ya isa ƙasar a shafinsa na Twitter. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa Abu Dhabi, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya samu tarbar Sheikh Shabbat Nahyan Al Nahyan, ƙaramin ministan ma'aikatar harkokin waje na Dubai, inji Olusegun. Taron mai taken dangantakar gaba da kuma ƙara ci gaba mai ɗorewa, an shirya yin shi ne a tsakanin 12 zuwa 18 ga watan Janairu a Abu Dhabi. Taron zai haɗa shugabannin ƙasashen duniya domin hanzarta ci gaba mai ɗorewa tare da kuma ƙara ci gaba da fannin zamantakewa da kuma tattalin arziki.
A lokacin ziyarar Tinubu da tawagarsa za su tattauna da shugabannin haɗaɗɗiyar daular Larabawa a wajen ƙarfafa alaƙa tare da nazari akan damarmaki na haɗaka a fannin tattalin arziki da diflomasiyya. Tawagar shugaban ƙasar ta haɗa da ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tugga da kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Bajabiamila da kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A gida matar ta gama irga kudin man gyaɗa ta bashi zai tafi kasuwa siya mata mai sai yanke ciki ya faɗi ashe harshensa ne ya datse ya gutsare ya karya harshen da ya karya kai shi nan janara sai fuska kawai aka ga ya fisis shikenan ya fuskan ta fisin kuma ta tsatsage ta ciki kamar crack din nan wallahi akan me ya faɗi haka ikon Allah kwana ya ƙare ta ce kamar na ka sauke wa yasu ina da za mu je jarar ɗin ma fara da je ka lafiyar sa kalau lafiya kallo sun gama lissafin kuɗin mai je kasuwa ni ma fara na ta mata gaisuwan nan kuma wallahi su mama ilauren suna can ko mama ka da mun tun daga tun suka wuce. Wani bidiyo da kamfanin dillancin labarai na Anadolu ya ɗauka ya nuna babu komai a ma'ajiyar ruwa da ke Pacific Palisades, ɗaya daga cikin yankunan da suka fi fama da wutar daji a jihar California ta Amurka. Hukumar kashe gobara ta Los Angeles wato LADWP ta tabbatar da cewa ruwan da ke cikin dukkan manyan ma'ajiyun na ruwa guda uku na yankin ya ƙare ne a lokacin kashe wutar dajin. Magajin birnin Karen Bass yana shan suka sakamakon rage dala miliyan 17.6 daga cikin kasafin kuɗin hukumar kashe gobarar ta birnin a watan Yulin da ya gabata, lamarin da ya sanya alamar tambaya a game da yiwuwar iya kashe gobara. Isra'ila ta kaddamar da mummunan hari a yankin Deir al-Zahrani da ke kudancin Lebanon a ranar 12 ga watan Janairu. Mali ta kwace zinare tan 3 daga kamfanin Barrick na Canada. Gwamnatin Mali ta kwace zinaren ne da darajarsa ta kai dala miliyan 180 daga kamfanin na Canada a yayin da ake ci gaba da takaddama ta shari'a akan bashin da Mali take bin kamfanin. Gwamnatin sojan Mali ta fara kwace zinaren da kamfanin haƙar ma'adanai na Canada Barrick ya tara a wani ɓangare na takaddamar shari'a akan rabon kuɗi da ake samu daga zinaren, wanda gwamnatin ƙasar take bin kamfanin, a cewar wata wasiƙa ta cikin gida da kamfanin na Barrick ya aiki, wacce kamfanin dillancin labarai na AP ya gani. Wasiƙar wacce shugabannin kamfanin Mark Bristow ya aiki wa ma'aikatar dauke da kwanan watar ranar Litinin ta ce kamfanin yana jiran tabbaci a hukumance na karɓar zinaren daga bankin Malian Solidarity, wanda bankin gwamnati ne, kuma kwace zinaren ya biyo bayan takardar gwamnati daga babban alƙalin Mali da ke bincike akan batun Boubacar Moussa Diarra, wanda ya aiki a wannan watan, yana cewa za a kwace tan 3 na zinare. A ranar Litinin, wani babban manajan Barrick ya tabbatar da cewa gwamnatin soji ta kwace tan 3 kuma an ajiye su ne a babban birnin kasar Bamako. Manajan ya nemi a sake sunansa saboda ba a bashi damar yin magana akan batun ba a bainar jama'a. A cewar babban manajan, an ɗauki zinaren ne a wani wajen haƙar zinare kusa da Kayes a yammacin ƙasar, kuma an tafi da shi zuwa babban birnin ƙasar a ranar Asabar a manyan motoci da kuma jirgin sama. Har kawo yanzu hukumomin Mali ba su mayar da martani ba akan batun. Kwace zinaren, wanda darajarsa ta kai kimanin dala miliyan 180, na daga wani bangare na takaddamar da ake yi akan kudaden da gwamnatin ke bin kamfanin. A watan Disamba, Mali ta ba da sammacin kama
Bristow saboda zargin fitar da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, ta kuma bayar da umarnin ƙwace ma'adanan zinare na Brink da kamfanin ya yi tayin biyan dala miliyan 370. A baya, gwamnatin Mali ta kama wasu manyan jami'an kamfanin na haƙar ma'adanai na Canada guda 4 a wani ɓangare na takaddamar, sai dai an sake su nan da nan. Mali na daga ƙasashen Afirka da ke kan gaba a wajen samar da zinare, amma ta shafe shekaru da dama tana fama da yaƙe-yaƙe na 'yan tawaye da kuma mummunan talauci da matsananciyar yunwa. A yanzu dai AC Milan ta Italiya tana kan gaba a wajen samun damar ɗauko ɗan Walker, wanda ke da shekaru 34 a duniya, wanda kuma ya kusa komawa Bayern Munich a shekarar 2023. AC Milan na son ɗauko Kyle Walker daga Man City. A halin yanzu AC Milan na kan gaba a wajen samun damar ɗauko sauran ba ta da mani. Hubba me? Wannan bai kamar yellow nan. Na gane ta. AC Milan na son ɗauko Kyle Walker daga Man City. A halin yanzu AC Milan na kan gaba a wajen samun damar ɗauko Kyle Walker, ɗan wasan baya na Manchester City a Janairun nan. Kyle Walker, ɗan wasan baya na Manchester City, ya bayyana wa kulob ɗinsa aniyarsa ta sauya sheƙa a watan Janairun nan, inda rahotannin ke cewa an samu ƙungiyoyi masu burin ɗaukarsa. Walker, wanda ɗan Ingila ne, ya sanar da daraktan wasanni na ƙungiyar Txiki Begiristain cewa yana so ya koma taka leda a ƙasar waje. A wasan da Man City ta buga na ƙarshe a ranar Asabar, inda ƙungiyar ta doke Salford da ci 8-0 a gasar FA, ba a saka Walker ba kwata-kwata ba. A yanzu dai AC Milan ta Italiya tana kan gaba a wajen samun damar ɗauko ɗan Walker, wanda ke da shekaru 34 a duniya, wanda kuma ya kusa komawa Bayern Munich a shekarar 2023. Duk da cewa Walker na da kwantiragi a Man City wadda ba za ta ƙare ba har sai shekarar 2026, shirin ESPN ya ruwaito cewa Milan ta shirya ba shi kwantiragi zuwa shekarar 2027. Guardiola ya ce ba ruwansa da yake magana game da yiwuwar tafiyar Walker daga City. Koci Pep Guardiola ya ce, yanzu batu ne na yadda kasuwa za ta kaya. Ɗan wasa ne mai hazaƙa da zafin jini, kuma idan ya saka idonsa a abu ba a iya tare shi a baya. Babban ɗan wasa ne, idan ya ci gaba da nuna kuzari zai buga ƙwallo har na shekara 1, 2 ko kuma 4. Ni dai na sha faɗa koyaushe idan yana so ya gwada sa'arsa a wani waje, ƙungiyarmu za ta gwada sa'arta, kuma shi ne zai yanke hukunci, ba ni ba. Abubuwa sun sauya a kasuwa, kuma za a rufe ta idan lokaci ya yi, kuma ni ban san me zai faru ba, in ji Guardiola. Kocin ya amsa cewa rashin tabbas game da makomar Walker ita ce ta sanya bai saka shi a wasansu da Salford ba, kuma ya ce babu tabbacin zai saka shi a wasan da za su buga da Brentford a ranar Talata. Manchester City ta ɗauki fansa a kan Real Madrid. Bernardo Silva shi ne ya zura ƙwallaye guda biyu a minti na 23 da minti na 37 kafin a tafi hutun rabin lokaci. Manchester City ta sake ɗaukar kofin gasar Firimiya. Arsenal ta kwashe galibin kakar wasar ta bana, tana bayan City
da maki 4, inda take da sauran wasa ɗaya bayan Forest ta doke ta da ci 1-0. Man City ta yi murnar lashe kofin gasar na Firimiya bayan ta doke Chelsea da ci 1-0. Julian Alvarez shi ne ya zura ƙwallon a fafatawar da suka yi a filin wasa na Etihad. Cristiano Ronaldo ya yi sujjada a bayan ya ci ƙwallo. Dandazon 'yan ƙwallo sun riƙa sowa da kuma murna a yayin da shahararren ɗan ƙwallon ƙafar ya rusuna ya yi sujjada bayan ya ci ƙwallo a wasan da Al Nassr ta doke Al-Shabab da ci 3-2. Haaland ya tsawaita kwantaraginsa da shekara 10. Erling Haaland na Manchester City ya ce zai zauna daram a ƙungiyar bayan ya sanya hannu a kan kwantaragin shekara 10. Me ya tilasta dakatar da fara gasar CHAN ta ƙasashen Afirka? An bayyana dalilin da suka sanya aka jinkirta tara gasar ƙasashen Afirka ta kuma da 'yan wasan cikin gida da ake kira CHAN, wadda za a yi ta a Kenya, Tanzania da kuma Uganda a zuwa watanni 6. Chukwuemeka zai bar Chelsea zuwa Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ta fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar Chelsea wato Carney Chukwuemeka a kan yiwuwar ɗaukar shi. Jorginho na Arsenal ya fara tattaunawa ne don komawa Palmeiras ta Brazil. Ɗan wasan tsakiya na Arsenal na neman barin ƙungiyar sakamakon rashin samun sabuwar kwantiragi. kwantiragi. Sanyi ko ba sanyi? Mamman zo ka mika mata wayan. Wetin dey give me joy na credit alert. Suka samu raunuka yayin da suke ƙoƙarin tsira bayan da makami mai linzami da aka harba daga Yemen ya nufi tsakiyar Isra'ila, a cewar kafar yaɗa labaran Isra'ila KAN. Isra'ilawa mutum 11 ne suka jikkata sakamakon harin makami mai linzami na Houthi. Kisan ƙare dangi na Isra'ila da Gaza, wanda ke cikin kwanaki 466, ya kashe Falasɗinawa sama da 46,584 tare da kuma jikkata wasu mutum 109,731 a Lebanon. Isra'ila ta kuma kashe aƙalla mutum 4,603 tun daga watan Oktoban shekarar 2023. Aƙalla Isra'ilawa mutum 11 ne suka samu raunuka yayin da suke ƙoƙarin tsira bayan da makami mai linzami da aka harba daga Yemen ya nufi tsakiyar Isra'ila, a cewar kafar yaɗa labaran Isra'ila KAN. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarun tsaron na sama sun daƙile harin makamin kafin ya shiga sararin samaniya na Isra'ila. An yi ta jin ƙarar injiniya da kuma ta sama a tsakiyar Isra'ila, lamarin da ya sa dubban mutane neman mafaka. Tawagar likitoci sun baiwa mutum 11 agaji da suka samu raunuka yayin da suke gudu zuwa matsuguni, yayin da wasu 4 ke karɓar magani saboda firgici, kamar yadda kafar yaɗa labaran ta ruwaito. Daga baya ƙungiyar Houthi ta kuma tabbatar da cewa ta kai harin, tana mai cewa ta yi niyyar kai harin a kan ma'aikatar tsaro na Isra'ila da makami mai linzami mai ƙarfin gaske. Aƙalla ƙarin Falasɗinawa mutum 61 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza, wanda ya ƙara adadin waɗanda suka mutu tun daga watan Oktoban 2023 zuwa
zuwa 46,645, inji ma'aikatar lafiya a yankin da aka yi wa ƙawanya. Wai ba za ki samu 20,000 ba, in dai wacce take da abun nan ne ba za ki same ta ba, in dai Android ne. Kuma in ta zo aihuwa wai sai ta sabuwa ta mayar min da gato 20 ɗin kuma fa ga ayat tambaya ma san ai ba zai yi ba ƙarshe ma ya tafi da ita ko da na ba ta. Aƙalla ƙarin Falasɗinawa mutum 61 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza, wanda ya ƙara adadin waɗanda suka mutu tun daga watan Oktoban shekarar 2023 zuwa mutum 46,645, inji ma'aikatar lafiya a yankin da aka yi wa ƙawanya. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ƙara da cewa wasu mutum 112,012 kuma sun jikkata a harin da ake ci gaba da kaiwa. Ma'aikatar ta ce sojojin Isra'ila sun kashe mutum 61 tare da raunata wasu mutum 281 a kisan gilla da aka yi wa iyalai 4 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Yayin da ake ci gaba da samun ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a zirin Gaza, Isra'ila na ci gaba da yaƙin kisan kare dangi a Gaza, inda ta kashe aƙalla wasu Falasɗinawa mutum 23 a yankunan Gaza a harin da ta kai ta sama a cikin dare. Wata majiyar ta lafiya a asibitin Shahidai na Al-Aqsa da ke Deir al-Balah a tsakiyar Gaza ta kuma shaidawa kamfanin dillancin labaran Anadolu cewa Falasɗinawa guda 9 ne suka mutu da suka haɗa da mata da ƙananan yara a harin da Isra'ilan ta kai a kan wani gida da wani tanti da kuma wani wurin shan magani da ya zama mafaka ga 'yan gudun hijira a birnin. Ɗaya daga cikin matan na da juna biyu kuma jaririn bai tsira ba, kamar yadda asibitin Shahidan Al-Aqsa wanda ya karɓi gawarwakin ya bayyana. A kudancin Gaza an kashe ƙarin Falasɗinawa mutum 12 da suka haɗa da mata da yara a wasu hare-hare guda biyu da Isra'ila ta kai a kan wasu gidaje guda biyu a garuruwan Khan Younis da Rafah, a cewar wata majiyar lafiya. A birnin Gaza da ke arewacin yankin Falasɗinawa, wata mata ta mutu wasu kuma suka jikkata sakamakon wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a kan wani gida da ke unguwar Al-Daraj, a cewar wata sanarwa da jami'an tsaro na farar hula suka fitar. Kamfanin dillancin labarai na Safa ya ce ɗaya daga cikin 'yan jaridu ya mutu sakamakon raunukan da ya samu a wani harin da Isra'ilan ta kai a baya a Gaza a ranar Litinin. Amma ɗumama min ita tun yanzu kafin na kusa na ƙarasa. Masu aikin agaji na sa kai
a Sudan sun ce ruwan bama-baman da aka yi a Greater Khartoum ya jawo asarar rayuka aƙalla mutum 120,000 a yayin da faɗa tsakanin sojojin ƙasar da kuma rundunar RSF ke ƙara ta'azzara. Wani bidiyo da aka ɗauka a yankunan daban-daban na birnin Los Angeles da ke Amurka sun nuna yadda gidaje suke kafin da kuma bayan gobarar daji da ta yi kaca-kaca da su, musamman a yankunan Palisades Village da Pacific Palisades. Hukumomi sun ce wannan ce gobara mafi girma da ta auku a jihar California a tarihi, kuma ana sa rai za ta ci gaba da laƙume dukiyoyi da ma dai rasa rayuka. A makon jiya ne Kotun Kolin Amurka ta bayyana cewa za ta amince da dokar dakatar da ayyukan TikTok a Amurka a ranar 19 ga watan Janairun nan, kwana ɗaya kafin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Donald Trump saboda matsalolin tsaro na ƙasa da ke da alaƙa da China. China za ta sayar wa Elon Musk TikTok reshen Amurka. Tuni dai manyan jami'an China suka fara muhawara game da tsare-tsaren amfani da TikTok a matsayin wani ɓangare na gudanar da muhimmiyar tattaunawa game da aiki tare da kuma gwamnatin Trump, a cewar jaridar Bloomberg. China ta soma duba yiwuwar sayar da TikTok reshen Amurka ga hamshakin attajirin nan wato Elon Musk don kare manhajar daga yawan dakatar da ayyukanta da aka yi a ƙasar, kamar yadda jaridar Bloomberg ta bayyana a ranar Litinin. Sai dai wasu majiyoyi da ke da masaniya game da batun sun ce manyan jami'an China sun fi so manhajar ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ikon kamfanin ByteDance Limited. A makon jiya ne Kotun Kolin Amurka ta bayyana cewa za ta amince da dokar dakatar da ayyukan TikTok a Amurka a ranar 19 ga watan Janairun nan, kwana ɗaya kafin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Donald Trump saboda matsalolin tsaro na ƙasar da ke da alaƙa da China, a cewar jaridar Bloomberg. Tuni manyan jami'an China suka fara muhawara game da tsare-tsaren amfani da TikTok a matsayin wani ɓangare na gudanar da muhimmiyar tattaunawa akan yadda za a yi aiki tare da gwamnatin Trump. A ɓangare guda, shafin X wato na mamallaki wato Elon Musk, wanda a baya aka fi saninsa da Twitter, zai karɓi ragamar ayyukan TikTok a Amurka, kana zai ci gaba da gudanar da dukkan kasuwancinsa, a cewar rahoton. Kazalika, rahoton ya ce izuwa yanzu jami'an ba su kai ga cimma ƙwaƙƙwarar matsaya ba a kan wannan tsari. Babu tabbaci ko ByteDance na da masaniya game da tattaunawar gwamnatin na China ko kuma yiwuwar sanya TikTok ɗin da Musk ɗin a cikin batun. Kazalika, babu tabbacin cewa Musk da TikTok da kuma ByteDance sun tattauna game da sharuɗan yiwuwar yarjejeniyar, inji wannan rahoto. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a ziyarar da yake yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda zai yi bayani game da sauye-sauye da gwamnatinsa ke yi, ciki har da inganta makamashi da sufuri da kuma kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki na Najeriya. Afirka na
Afirka na da abin da take buƙata don ciyar da kanta gaba, cewar Shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a ziyarar da yake yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda zai yi bayani game da sauye-sauyen da gwamnatinsa ke yi, a ciki har da inganta makamashi da kuma sufuri da kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki na Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira ga ƙasashen Afirka akan ta ɗauki mataki a yanzu domin nahiyar na da abin da ake buƙata wajen ciyar da kanta gaba. Shugaban na Najeriya ya yi kiran ne a birnin Abu Dhabi, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a ranar Litinin, a lokacin da yake ganawa da kuma shugaban Rwanda Paul Kagame. Shugabannin guda biyu sun je Abu Dhabi ne domin halartar taron makon ci gaba mai ɗorewa da ake yi daga ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairu. Ana sa rai Tinubu zai yi amfani da taron wajen ƙara bayani game da sauye-sauyen gwamnatinsa da suka shafi inganta samar da makamashi da sufuri da kuma fannin kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter official VAT, shugaban ya ce, da wannan maraice ranar jajiberin makon ci gaba mai ɗorewa na Abu Dhabi, na yi tattaunawa mai ma'ana da shugaban Rwanda Paul Kagame. Afirka na da abin da take buƙata a wajen ciyar da kanta gaba. Muna da albarkatu kuma muna da mutanen da kuma muna da ikon hakan. Dole ne mu yi nazari daga ciki domin inganta kasuwanci a cikin Afirka da kuma haɗin kai domin taimakawa 'yan Afirka da kuma nahiyar. Yanzu ne lokacin Afirka. Daga farko, mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya ce, Shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan shi ne ya gayyaci Tinubu domin halartar taron. Tinubu ya isa Abu Dhabi ne a ranar Lahadi. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa akan shafukan sada zumunta, Dada Olusegun, ya bayyana yadda Tinubu ya isa ƙasar a shafinsa na Twitter. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa Abu Dhabi, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya samu tarbar Sheikh Shabud Nahyan Al Nahyan, ƙaramin ministan ma'aikatar harkokin waje na Dubai, inji Olusegun. Taron mai taken dangantakar gaba da kuma ƙara ci gaba mai ɗorewa an shirya yin shi ne a tsakanin 12 zuwa 18 ga watan Janairu a Abu Dhabi. Taron makon ci gaba mai ɗorewa da ake yi daga ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairu. Ana sa rai Tinubu zai yi amfani da taron wajen ƙara bayani game da sauye-sauyen gwamnatinsa da suka shafi inganta samar da makamashi da sufuri da kuma fannin kiwon lafiyar al'umma da kuma ci gaban tattalin arziki. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter official VAT, shugaban ya ce, da wannan maraice ranar jajiberin makon ci gaba mai ɗorewa na Abu Dhabi, na yi tattaunawa mai ma'ana da shugaban Rwanda Paul Kagame. Afirka na da abin da take buƙata a wajen ciyar da kanta gaba. Muna da albarkatu kuma muna da mutanen da kuma muna da ikon hakan. Dole ne mu yi nazari daga ciki domin inganta kasuwanci a cikin Afirka da kuma haɗin kai domin taimakawa 'yan Afirka da kuma nahiyar. Yanzu ne lokacin Afirka. Daga farko, mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya ce, Shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan
shine ya gayyaci Tinubu domin halartar taron. Tinubu ya isa Abu Dhabi ne a ranar Lahadi. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa akan shafukan sada zumunta Dada Olusegun ya bayyana yadda Tinubu ya isa ƙasar a shafinsa na Twitter. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa Abu Dhabi, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda ya samu tarbar Sheikh Shakhbut Nahyan Al Nahyan, ƙaramin ministan ma'aikatar harkokin waje na Dubai, inji Olusegun. Taron mai taken dangantakar gaba da kuma ƙara ci gaba mai ɗorewa an shirya yin shi ne a tsakanin 12 zuwa 18 ga watan Janairu a Abu Dhabi. Taron zai haɗa shugabannin ƙasashen duniya domin hanzarta ci gaba mai ɗorewa tare da kuma ƙara ci gaba da fannin zamantakewa da kuma tattalin arziki. A lokacin ziyarar, Tinubu da tawagarsa za su tattauna da shugabannin haɗaɗɗiyar daular Larabawa a wajen ƙarfafa alaƙa tare da nazari akan damarmaki na haɗaka a fannin tattalin arziki da diflomasiyya. Tawagar shugaban ƙasar ta haɗa da ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tugga da kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Bajabiamila da kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Matar ta gama irga kuɗin man gyaɗa ta bashi zai tafi kasuwa siya mata mai, sai yanke ciki ya faɗi. Ashe harshensa ne ya datse ya gutsare, ya karya harshen, da ya karya kai shi nan janaral, sai fuska kawai aka nuna ya fisis. Shi kenan. Ya fuskar da ita fisin kuma? Ta tsatsage ta ciki, kamar crack ɗin nan. Wallahi. Akan me ya faɗi haka ikon Allah? Kwana ya ƙare. Tace kamar na ka sauke wa yasa. Ina da za mu je jarar ɗin ma fa nake tafiye ta. Lafiyar sa kalau. Lafiya kalau, sun gama lissafin kuɗin mai zai je kasuwa. Ni ma fara na ta mata gaisuwan nan kuma. Wallahi. Su mama ilauren suna can ko? Mama ka da man tun daga can suka wuce. Wani bidiyo da kamfanin dillancin labarai na Anadolu ya ɗauka ya nuna babu komai a ma'ajiyar ruwa da ke Pacific Palisades, ɗaya daga cikin yankunan da suka fi fama da wutar daji a jihar California ta Amurka. Hukumar kashe gobara ta Los Angeles wato LADWP ta tabbatar da cewa ruwan da ke cikin dukkan manyan ma'ajiyun na ruwa guda uku na yankin ya ƙare ne a lokacin kashe wutar dajin. Magajin birnin Karen Bass yana shan suka sakamakon rage dala miliyan 17.6 daga cikin kasafin kuɗin hukumar kashe gobarar ta birnin a watan Yulin da ya gabata, lamarin da ya sanya alamar tambaya a game da yiwuwar iya kashe gobara. Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan hari a yankin Deir al-Zahrani da ke kudancin Lebanon a ranar 12 ga watan Janairu. Mali ta kwace zinare ton 3 daga kamfanin Barrick na Canada. Gwamnatin Mali ta kwace zinaren ne da darajarsa ta kai dala miliyan 180 daga kamfanin na Canada a yayin da ake ci gaba da takaddama ta shari'a akan bashin da Mali take bin kamfanin. Gwamnatin sojan Mali ta fara kwace zinaren da kamfanin haƙar ma'adanai na Canada Barrick ya tara a wani ɓangare na takaddamar shari'a akan rabon kuɗi da ake samu daga zinaren, wanda gwamnatin ƙasar take bin kamfanin, a cewar wata wasiƙa ta cikin gida da kamfanin na Barrick ya aiki, wacce kamfanin dillancin labarai na AP ya gani. Wasiƙar, wacce shugabannin kamfanin Mark Bristow ya aiki wa ma'aikatar ɗauke da kwanan watar ranar Litinin, ta ce kamfanin yana jiran tabbaci a hukumance na karɓar zinaren daga bankin Malian Solidarity, wanda bankin gwamnati ne, kuma kwace zinaren ya biyo bayan takardar gwamnati daga babban alƙalin Mali da ke bincike akan batun Boubacar Moussa Diarra, wanda ya aiki a wannan watan, yana cewa za a kwace ton 3 na zinare. A ranar Litinin, wani babban manajan Barrick ya tabbatar da cewa gwamnatin soji ta kwace ton 3 kuma an ajiye su ne a babban birnin ƙasar Bamako.
manajan ya nemi a sake sunansa saboda ba a bashi damar yin magana akan batun ba a bainar jama'a. A cewar babban manajan, an ɗauki zinaren ne a wani wajen haƙar zinare kusa da Kayes a yammacin ƙasar, kuma an tafi da shi zuwa babban birnin ƙasar a ranar Asabar a manyan motoci da kuma jirgin sama. Har kawo yanzu hukumomin Mali ba su mayar da martani ba akan batun. Ƙwace zinaren, wanda darajarsa ta kai kimanin dala miliyan 180, na daga wani ɓangare na takaddamar da ake yi akan kuɗaɗen da gwamnatin ke bin kamfanin. A watan Disamba, Mali ta ba da sammacin kama Bristow saboda zargin fitar da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, ta kuma bayar da umarnin ƙwace ma'adanan zinare na Brick da kamfanin ya yi tayin biyan dala miliyan 370. A baya, gwamnatin Mali ta kama wasu manyan jami'an kamfanin na haƙar ma'adanai na Canada guda 4 a wani ɓangare na takaddamar, sai dai an sake su nan da nan. Mali na daga ƙasashen Afirka da ke kan gaba a wajen samar da zinare, amma ta shafe shekaru da dama tana fama da yaƙe-yaƙe na 'yan tawaye da kuma mummunan talauci da matsananciyar yunwa. A yanzu dai AC Milan ta Italiya tana kan gaba a wajen samun damar ɗauko ɗan Walker, wanda ke da shekaru 34 a duniya, wanda kuma ya kusa komawa Bayern Munich a shekarar 2023. AC Milan na son ɗauko Kyle Walker daga Man City. A halin yanzu AC Milan na kan gaba a wajen samun damar ɗauko sauran ba ta da amani. Hubba me? Wannan bai kamar yellow nan. Na gane ta. AC Milan na son ɗauko Kyle Walker daga Man City. A halin yanzu AC Milan na kan gaba a wajen samun damar ɗauko Kyle Walker, ɗan wasan baya na Manchester City a Janairun nan. Kyle Walker, ɗan wasan baya na Manchester City, ya bayyana wa kulob ɗinsa aniyarsa ta sauya sheƙa a watan Janairun nan, inda rahotannin ke cewa an samu ƙungiyoyi masu burin ɗaukarsa. Walker, wanda ɗan Ingila ne, ya sanar da daraktan wasanni na ƙungiyar Txiki Begiristain cewa yana so ya koma taka leda a ƙasar waje. A wasan da Man City ta buga na ƙarshe a ranar Asabar, inda ƙungiyar ta doke Salford da ci 8-0 a gasar FA, ba a saka Walker ba kwata-kwata ba. A yanzu dai AC Milan ta Italiya tana kan gaba a wajen samun damar ɗauko ɗan Walker, wanda ke da shekaru 34 a duniya, wanda kuma ya kusa komawa Bayern Munich a shekarar 2023. Duk da cewa Walker na da kwantiragi a Man City wadda ba za ta ƙare ba har sai shekarar 2026, shirin ESPN ya ruwaito cewa Milan ta shirya ba shi kwantiragi zuwa shekarar 2027. Guardiola ya ce ba ruwansa da yake magana game da yiwuwar tafiyar Walker daga City. Koci Pep Guardiola ya ce, yanzu batu ne na yadda kasuwa za ta kaya. Ɗan wasa ne mai hazaƙa da zafin jini, kuma idan ya saka idonsa a abu ba a iya tare shi a baya. Babban ɗan wasa ne, idan ya ci gaba da nuna kuzari zai buga ƙwallo har na shekara 1, 2 ko kuma 4. Ni dai na sha faɗa koyaushe idan yana so ya gwada sa'arsa a wani waje, ƙungiyarmu za ta gwada sa'arta, kuma shi ne zai yanke hukunci, ba ni ba. Abubuwa sun sauya a kasuwa, kuma za a rufe ta idan lokaci ya yi, kuma ni ban san me zai faru ba, in ji Guardiola. Kocin ya amsa cewa rashin tabbas game da makomar Walker
ita ce ta sanya bai saka shi a wasansu da Salford ba, kuma ya ce babu tabbacin zai saka shi a wasan da za su buga da Brentford.